Yanes yaro bagi da city Gênio Gmail File. mararin raina kece mararin raina ki zo mai zancin soyayya sarauniya ta sarauniya ta a gani na soyayya sabon zance ce a gani na in furta ni ina son kishi ne a gani na gashi kuma ni ina son in furta miki kalmar so ne a wurina na ji ana cewa wai kin fi karfi na ne na kasa kwana na kwantar da hankali na ina son ki ina ƙaunar ki har cikin raina mai suna mararin raina kece mararin raina ki zo mai zancin soyayya sarauniya ta Gênio Gmail File. sarauniya ta ke fara ce mai kyau mai cika alkawari in kin ɗauka na ɗau alkawarin sinki auren ki na ɗauka so gaman jini ne kowa ya sani ba shakka so mai auren ƙauna na ɗauniya soyayya mun dace da ni da ke ya mun yau dacewa a ɗaura aurenmu da ni da ke ya mun yau zaunawa Allah shi zai kawo alkhairi sai ya yau sanyawa ni Anas yaro na zo a gare ki mai waka sai ki an shi zance na gar ki bar ni koka so shi ne ake kira da halacci sai ki zo ki yo min halacci ina son ki ina ƙaunar ki mararin raina kece mararin raina ki zo mai zancin soyayya sarauniya ta Gênio Gmail File. sarauniya ta